yanda aka saba dai, muna ba da sirrika ne masu sauƙi waɗanda za su yi daɗin amfani na yau da kullum ga 'yan uwa almajirai ba da mun fi kowa ba. Insha Allahu. To, ga dukkanin wannan mai buƙatar wannan sirri na farko zai samu takarda fara ya ajiye. Na biyu zai samu tawadarsa mai kyau, son samu a samu tawadar za'afiran. Yauwa idan ba a samu tawadar za'afiran ba to sai a samu tawada mai kyau. Sai a samu lokacin idan malaman sun san wato ilimin hisabi to akwai sa'o'i da ake rubutu a cikinsu wanda wannan ko ba a rubuta ba ma a cikin sa'o'in insha Allahu da izinin Allah zai yi aiki. Hadaya ce ga wani mai bibiyan wannan gida mai albarka ya ba da su domin mutanen gidan nan su amfana. To Allah ya saka maka da alkhairi babban malami. Wannan sirrin na jima da saninsa tabbas haka yake. To, idan mutum yana da buƙatar bashi a gurin wani domin wata buƙata da ta taso masa bakatatan ko kuma a'a kuɗinsa ne aka karɓa kuma aka ƙi bashi kuma yana da buƙatar wannan kuɗin lalle ko mutum ya ce duk abin da za ka yi ka je ka yi ba zan biya ba. To wannan hanya da izinin Allah, Allah zai tilasta shi ya biya wannan bashi da izinin Allah. To malamai a gwada wannan sirrin a jarraba shi da izinin Allah kamar yadda kuka ga za a rubuta wannan balasami kamar yadda yake. Wato a yi laya. In ka rubuta shi a takarda sai ka yi laya sai ka sa a bakinka. A bakinka layar sai ka yi magana da wanda kake da buƙatar wannan kuɗi. Ya zama lokacin da aka sa layan a baki to babu wanda za ka yi magana da shi. Misali ka rubuta ta da safe, sai ka ɗauke ta ka sa ta a bakinka sai ka tafi gidan wannan mutumin. Duk wanda ka haɗu da shi ka kai masa magana. Ka sake tambayi kowa magana. Har sai ka je ƙofar gidan wannan mutumi wanda kake so ya baka bashinka sai kai mai sallama sai a ƙwanƙwasa ko ka zauna ka jira har sai ya fito. Da ya fito to ya zama ka fara mai magana. To da abin da kuma maganar ya zama wannan bayanin akan kuɗinka ne. Ko da ba da safe ba ko ka san akwai gurin da yake zama ka hange shi yana gurin bayan ka rubuta sai ka ɗauke ta ka sa ta a bakinka kawai ka je wurinsa da ka je ka tambaye shi kuɗinka. To in Allah ya yarda za a samu wannan kuɗi da izinin Allah. Amma jama'a muna ba da sirri ne ba don a yi mugunta ba. Ba mu halatta wa duk wani wanda yake son ya yi cuta ko ya yi mugunta sirrikanmu ba. Domin kuma idan ka san zalunci za a yi kar ka yi amfani da sirrikanmu. Wannan wani bayani ne da ya kamata muna fidda shi saboda halin rayuwa. Jama'a a kiyaye. Muna ba da sirri ne domin ya zama kariya ne gare ka ko kuma wata buƙata kake nema a gurin Allah ko wani ne ya shiga halar ƙunci da damuwa kake so za ka taimaka masa. Amma ba mu yadda ka ɗau sirri wato ka yi amfani da shi ta mummuna hanya da za ka cutar da wani. Kai ma ka san Allah ba zai ƙyale ka ba. Ballantana mu halatta maka wannan abu. Wannan in dai mutum ya bi ba mu yafe mai ba kuma ba mu ba shi ba. Domin haƙƙi ne na Allah muka sauke na abin da muka sani mutane su sani. Ba muna ɗaukan abu ne ba domin mu cutar da 'yan adam
Wannan shine nasihar mu ga 'yan uwa. Wassalamu alaikum warahmatullah.